Arewa Plus TV. Mana. Assalamu alaikum barkanku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin a wannan gidan TV naku mai suna Arewa Plus TV. To mai sauraro sai ka karkada kunnuwanka domin labarin nan da mu bayar yau zai iya sa ka kuka. Kamar yadda kuka sani, wannan shine shahararren mawaƙin nan namu wanda ake wa lakabi da Arewa Diamond, wanda aka fi sani da Hamisu Breaker. Kamar yadda muka faɗa muku cewa lokacin aurensa ya kusa, to sai dai ana inji malam Bahaushe yana cewa mutum yana tashi Allah na ta tashi. A safiyar yau Allah ya yi wa ita budurwar tashi wadda zai aura rasuwa. Ta yi hatsari ne ta samu rasuwa. To mai sauraro, ba mu san dai yanayin jimamin da shi shahararren mawaƙin nan Hamisu Breaker yake ciki ba, domin yana son wannan budurwar tashin sosai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Arewa Plus TV. Mana.